na ce ma ko ku ne kuka sa, ya ce a ba su ka sa ba, sai na ce asali menene yasa aka kamo ka aka kawo ka nan ba wani kwana na sa da bura ne. ka sata me Bura ana sata ne dama ta yaya ake sacewa? ana magani ne, ana shafawa hannu. ya kai ka sace kun sha hannu da shi, to ya gani magana ya to in ka sace ina kake kaiwa? ni ina kai ina ba mu wannan ne. waye wannan din me sunan shi? nuna shi mana. gashi nan me sunan shi? Bitrus. Bitrus waye me sunan ka? kafin a je ciran ka to me kuke yi da shi? ni ina sace ina ba shi, ni ba sai abin da yake yi da shi ba. da kake kana sayarwa mishi ne? Shine yake san yana kai ma ogansa. amma kai haka kawai kake masa aiki ba kuɗi ba komai? Wala bai bayar bani ba tukun. nawa ya baka kasa? Bai bani ba komai ne. dama nawa zai baka idan kai sace? To bai fada min ba. na mutane na ka sata Ɗaya ne. in an sata me yake da shi? To ni ba sai yanda yake yi yana kaiwa yana ban sai abin da yake yi. fara wannan aikin? Ranar Ladi. ka sace dai wannan shine na biyu kenan? Ɗaya kenan. to shi waye ka kai wa shi da ka sace? Ni ga wanda na kai. me sunan shi? Bitrus. kai aikin me kake yi? Ni aiki na noma nake yi. Ina da mata. Ina da yara. yara na Yara na 4. to yanzu ya kake ji yanzu ga shiga Wallahi. me kake son gwamnati ta yi maka? Amin afuwa. a maka afuwa? to amma me ya tura ka kai wannan? Wallahi. me ya tura ka me kana ganin ya zai rayu? Ya. Wani irin rayuwa kake so yayi? Ni ban sani. kuna mayarwa mutum da shi ne daga baya ko kuma ya tafi Ana mayarwa, amma mai mayarwa ya mutu. to yanzu wanda aka sace mishi ina shi yake? Yana hannun wancan. Bura yana hannun wancan wanda ya mutu. Ni wannan ne ya sace bura. yayi me? Shine ya bani. ya sace Da ya bani sai na kai ma oganmu. waye oganku? Yunana waye? Yunana Abubakar. shekarun shi nawa shi Yunana? Gaskiya ban san shekarun ina sa shi ba. Yunanan yake? Gaskiya ya mutu. me yake yi da shi? yankewa ake Azzakarin ya ake cirewa. hada A'a. da ya baka ka rike ka gani a hannunka? Da ya bani sai na ba ma wancan. rike abun a hannunka ka gani? Na ba ma wancan. Wancan ne na bashi. me aka ce muku za a yi da shi? Gaskiya tsakani da Allah bai faɗa mana abin da za a yi da shi ba. Gaskiya bai faɗa mana wani abu tukuna ba, amma ya ce dai in ya gama abin da zai gama dai za mu yi balas da su. na mutane na da shi Ya? kun cire na mutane nawa yanzu? Gaskiya ba mu yi ciniki ba. kawai ce zai baku ko sisi ba ko ya ce zai baku bai gaya muku ba kawai Bai gaya mana ba. Yaushe kuka fara wannan mutane na aikin? kuka cire Ya? Mutum ɗaya ne. Yaushe kuka fara wannan aikin? Ranar Sunday ne. Shi ɗaya ka fara yi ba? yanzu idan za a yanke abu yakan yi jini wannan da kuke yankewa yanayin je kuma da asiri ne idan da asiri ne ya kuke? To gaskiya shine mai sanin asirin kuma shine mai mayarwa kuma ga mun ya mutu sanda ya faɗa da bakinsa ya ce na bashi kuma lokacin da yake faɗin yanzu yake yana hannunsa kuma ga mun ya mutu sanda ya amince cewa dai mayar. To a lokacin da ya amince cewa dai mayar shine ya tashi wai dai gudu shine wannan ya buge shi da kotan bindiga a wurin. to abin da nake tambayar ka abin da muke tambayar ka sai ya faɗa musu cewa shi yana hannunsa amma shine mai mayarwa amma ya riga da ya bada time karfe 8 na dare. yanzu dawo? To karfe 8 na dare kuma bai kai ba shine ya rasu. yanzu bai dawo kenan? yanzu babu wani irinsa da za a iya samu da zai iya mayar masa da shi? Gaskiya babu shi, ni shine na sani kadai kuma shi da ya koya mana ma ba a satan na mace. to mun gode.